Kukan jariri da zarar an haife shi muhimmin abin saurare ne ga uwa, unguwar zoma da dangi. Kuka yana nuna cewa jariri a raye ya zo duniya, kuma hatta al'amarin rabon gado kukan jariri abin lura ne, sai dai gaza yin kuka ko kuma jinkirin kukan jariri zuwa wasu 'yan mintuna na nuni da cewa jariri bai fara numfashi nan take ba bayan haihuwa, saboda ba a kuka sai da numfashi. A takaice kukan farko na jariri na nufin numfashin farko. Idan aka lura jariri bai yi kuka ba bayan haihuwa, unguwar zoma ko likita na amfani da ƙwarewa domin yi wa jariri ƙaimin numfashi domin ceto rayuwa da lafiyarsa. Ana nasarar ceto dubban jarirai daga wannan matsala, a yayin da wasu kuma ke mutuwa. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce kiyasin jarirai 900,000 ke mutuwa duk shekara sanadiyar gaza fara numfashi bayan haihuwa, kuma matsalar na daga cikin matsalolin da ke lashe rayukan jarirai kai tsaye. A lokacin da jariri yake cikin uwa, yana karɓar iskar oxygen da sauran sinadaran abinci ta jijiyoyin cibiya. Ana sa ran jariri ya koma shakar oxygen da kansa da hanyar numfashi da zarar ya faɗo duniya. Saboda haka gaza fara numfashi ga jariri bayan haihuwa na nufin da rashin oxygen ga kwakwalwa. Rashin oxygen ga kwakwalwa kuwa na da haɗarin gaske, domin yana haifar da mummunan lahani ga kwakwalwa wacce ke sarrafa sassan jiki. Wasu sabuban da ke hana jariri fara numfashi na faruwa ne tun a cikin uwa, inda wasu kuma ke faruwa yayin naƙuda ko haihuwa. Daga cikin abubuwan da ke iya janyo gazawa ko jinkirin fara numfashi ga jariri sun hada da matsalolin jijiyoyin cibiya. Cibiya na iya fuskantar kullewa, shaƙewa ko kuma dannewa. Hakan kuma na nufin da katsewar oxygen ga jariri. Girman kan jariri. Idan girman kan jariri ya wuce faɗin mafitar ƙugun uwa, to ana iya samun tangarɗar naƙuda. Juyewar kwanciyar jariri a ciki. Haɗarin samun tangarɗar naƙuda na ƙaruwa da juyewar kwanciyar jariri, mummunar zuba ko ɓallewar jini kafin ko yayin naƙuda, toshewar hanyoyin numfashi ko dai saboda tawayar halitta ko kuma shaƙar ruwan mahaifa, fashewa ko ɓallewar mahaifa, matsananciyar ƙamfar jini da dai sauransu. To ko mecece makomar ƙwaƙwalwar jaririn da ya gaza yin kuka bayan haihuwa? Kamar yadda aka ambata a baya cewa rashin oxygen ga ƙwaƙwalwa mummunan lahani ne, saboda haka tsawon lokacin da aka ɗauka jariri bai yi kuka ba, wato shine gwargwadon tsananin lahanin da ake zaton ya faru ga kwakwalwa. Idan hakan ta faru, jariri na gamuwa da shanyewar kwakwalwa, wato cerebral palsy a yaren likita. Lalura ce da ke shafar dukkan sassan jiki, daga cikin inda tafi shafa akwai gangar jiki. Jaririn da ya gamu da shanyewar kwakwalwa yana fuskantar jinkirin matakan girma. Misali, idan lafiyayyen jariri zai iya riƙe wuya a wata 3 zuwa 4 farko, to jariri mai shanyewar kwakwalwa zai iya jinkirin watanni kafin ya cimma wannan matakin girma. Daga ƙarshe, jariran da suka gamu da shanyewar kwakwalwa sanadiyar gaza kuka bayan haihuwa na fuskantar barazanar nakasa idan ba a ɗauki matakan da suka kamata ba tun da wuri. Daga cikin matakan akwai ganin likita domin kiyaye nakasar sassan jiki da kuma bunƙasa aikin sassan jiki domin su cimma matakan girma kamar riƙe wuya, zama, tsaiwa da tafiya.